Kwa hivyo tunabita mreza, amu lisabu. Mreza, loita dobe mreza shirit, amu lukubaye watu basi. Lakini kalamu tatu ulinafisa dobe jirakana, kalana maate. Nuwa vede, ishi ilibara milangu, toradu ijiu sila makaki, nanchi bela tabu. Nana kuta butadu fisena, deku. Lore bolma gabal salam nana na pata yi masker butama na gadwe na na bedda rafu budda da ma shol ta kum ne shol butani al mala um da rafu fogu da nam ti fu na jom fogu la umma ma da irin salam era lo gabal salam lo ma gabal salam na na jom mal butama na wadar ma jalaba wal ma jalaba nam ti na jom mal butama sen ma ko da rafle na jom butana kullu zaman hoje ya jom na na daje buta sana da shan na namul kalam ne kalam ta ne da kalam ta gabila tin wakatir fi kuma ne da da gabila ya fi dan butawo ma bar da askirin ta daula ma bar loguna askirin ta daula mana da askirin ta masawo ta jinu sudan jama masawo ta gabila katir fi kuma ne da dan lon buta ka ga bas yawo buru ta askiri lakin fi ras buta gane da ita mosa nor wal dozo da da masawa buta gabila da ma masawa ta daula ita ma bulisa kun ba ai so ma gabila gabaliya ma da rufi goda ayye zul indu kalamta gabila galbutao kada jib ka ga wasila wayim shi hele buta mun an shi fa to hele buta do dera ma ban famana fiji da do mota lo da nana lo da kalam ta gabil da shuru biji je da famal da ma mun da shuru biji wala bargazalil lo da balla da lo da alani da shuru biji wala bargazalil da shuru biji wala istoye ina la da ina ma sha da je na da mu da je ta daula daula mana da juru sudan ayya mal tamji ta mulkin ma wata juru sudan ko ita lo shubu na sa gita masawa bata gabila bata ku mata da ya gaman bata gani a ke tamji be bata ku ti kula jama'a ana ma masawa bata junu ana masawa bata gabila bata ku kala tamji be yalla bata ku tamji ta mul shun tabiyar saraka gar shar marisa zo ta mul shun la ke bata anazal watanin alum bishuf julub da dagu gum bilifi gaba da kullu ban fi wen da tagal ban fi nasar ban fi bantiu ban fi bargazal ban fi maban ayya mal bi shagal fogo idan da askar ta daula da ma musawa da gabi da babir del don ta david ma musawa ta gabi ta ki da lolle bansa da ma musawa ta gabi a shangar fi division 1 bi mashaka da rin masharra division 1 din number 1 kel gabal buta mun dukulu fi kel ma shi warawo da division 3 asalamu alaykum na na shin na nimra buta na ka division 1 division 3 ya ma shi warana alguwa fi bargazal da division 3 fi bargazal da lo masjid bargazala sada inen brigade da wala nwara amma fidi wala inda gzo inda telephone ma asalu kada ba gole inen brigade da wala nwara amma fidi album sheet number 3 da ba kun division 5 amma division ta inda division 8 division 2 din kullu karab da kalam ta gabila kalam ta gabila da yau karab ma fi aita dan kullu zul bishub nafsu ana min mabal kullu zul bishub nafsu ana min nuwar da bishub nafsu ana min denga ita ma bishub nafsu ka zul ta jinu sudan ita lo da rabuk kullu ban sa kaga da a ku kasile da comrade guard ma jamba ya a ku kasile ita lo muta lela ku ya ba ruta muta kam yum kam ko da kunugwen da ma a ku gal waladun ma ku bed ma ala ku gwala da mafi bai da ko da rita ta mudda da wuce ne shi mal bata kullu ma shakala sagira mulu bu gulzo ne kisa mama ubu sala kanu da
basala kan ita aku shen aku aku dare tarawan wadar ta kin ta muta wal ma muta min ma sama wala zo ma maruf kala zo bada shi labgar bi shi mar bata ko shi ya to kala zo muksud lakin al askari gan ma fi sabda o ma muksud shan tunu mal bata lo adu ja da mun bi sidi ya comrade gan ma fi sabda ma bu kun muksud lo shakala ma adu man tagda sa da ko fi kam mad minina nana galbatan bu kun bata san filan da kullum ya kul mai da mad wal bugru lo adu ja ma fi dol bisani da ya ho al aku al dona lasili agri ma kasili da askare da rawu ma fi sab al biya kul ma fi san wai lakin ba na ma ba arabin fi ba na da kan fi je ta na kam tala ta munin la da sa da ma yiri u gat fi fi je le sabab chunu ita asa nar sa barak belel gula na labis ka gre na munu asa ana motan wala askari wala ita askari shul batak chunu mahema batak chunu mahema batak ita askari ta dawla ita dafa junu sudan mena ladu deriji min bara number ne ita dafa motan batana number talata ita dafa dol der der karab distur bata junu sudan dai ran mashar da dol karab distur distur bugul ayye dol der kur yis kale gibe intigabat asa inda ne intigabat char sita yom 30 char sita intigabat ayye dol der gi lo fi dol fi kum bi jamam der gi ma selfa am shi juba da ma dar shakala ma dar shakala da ba mun ba rabu bai intigabat lo aswat dak bi katir ita da kur yis bata wana gule ya gita dol da division 1 yom da kale ra kale na guri lakin mata chill sila ce ne shaka zai dan mashara mun gallo yare mu sha daga inta gaba garab ita sana na wata bi shi gora buta ba din ba jada ku kati su sunu buta inta ba ku rai zai yam da ku da telfa waga malama kol malama kol gora buta ku ya ku ga tiri yam da malama kol ku rai ma bu zol ma bu ku rai su jiru su da ayye gabila dol buta gabila buta lo da ku rai kale gibe inta gaba ma ga mul ba shakala be ma fa da ma banda ma ba yinu tani be garar ma fa wum bi gibe inta gabat mo tin da ma banda bi chu da munu dole bar sha nafsu yana da na kun ma fa da wu bi gibe ma dole al siyasa da lo dole fas kala inta gabar sha lo na buta bi katir ya wata da ku rais lo na buta bi sidin la na buta bi sita sana dole ja ita da da yawo da yau ka tafi fi distur da nan distur da ganun ka tafi ta fi daula da yau bugul distur wali ba mu ba intigabat ma faz ba mu ba intigabat rais ba mu ba intigabat alma ba mu ba intigabat da dole buta ka ta dole labis ka ki da mind wala ga ma kalam da bulis sujun wala wada din kulu alma sugin sila rais bamshi reyi ta nda da bishakal ma'am rawasa da kullu salfa bimshi munu bimshi ya to bimshi waje ba got fi malo buli ba got fi malo sujun ba got fi malo ayye ris loja balka na dil gadin dan na bita daula la kin ris bimshi dai sudan na sare kam bada men ibrahim abu na mere na munu sadiq al mari asaran umar bashir waje ta sudan fi malo ye da sudan ma gar nasu a shan rayis fat yamshi ma rayis sawa lo self nazil baden ma fi danka bu gula ai wallahi dole bata nazil nan machine ma hawo ma fi a shan kida comrade bamba abul ba shagala lo ren ma shar amol tamara da shan wo dare tarar talfa ba shagala wo self kamanda ai fatayin fatelo na kamanda fatayin tarar yabba shagala mana bu kun ladi sana kam bu kun dana bala yam da shakala ma jalaba shakala ma jalaba yam da shan balad bata nay kun bata na wa jalaba yimshi asar balad ta da ba sanata ya ka rabuwa wa shan gi bata na ma da rabu koyi jaram ma sai sawa ya jaram ba na jaram ma riyan macha
So another no gulekum comrade. El shakala nana garden for the ma shakala da gabila keda ma gabila keda ma. Da shakala da dul dar sulta. Dai dul bata ma ban lo fi dul dar ma fa ba jir fi gaba shan ma amul ma fa. Da wa tor jong da dan warawi. Da den kawo. O mare mo shara sa bi shakal. Wo shan ma amul wali bata la wil. Gal ma amul wali bata la wil malunga amul wu ma amul. Nut bara ma ji shakal. A shanga final ka tir bi chubu kanu da benadenka manuel ala no kale shata bu firazinas na bi sharafi mariza go gol kalam da maf dan na ma fami baban fino walad yal uli sama fam la rasel fino rawo ya to wadan kawo ya to indo mai kale ina fi savina wala da mai kale bata rais ma rem ma shar yawo da kut firaza yawo bata el guru ta gari sarab da guru ta daula selfa sa da wore yes fi juba da den kawo ya to gari solo guru bara ma ga el guru ta gari sarab da guru ta daula a can daula ba gul fi ayi su mu je lo fi ayi su mu je mana bi kun fi guru bi da je da ma ja a can selfa ya bar selle da daula selfa lo pat guru ri ta beji shil kalam da fi ras bi takum da kalam da den ka wani lo sala fi no ra wa din ma den ka wa inda mai kalma zol ita ma bu gulu yan ke fi no ka tir fi ku mena da da gabila ba ya fi baton mata maliyan mo da rima da ni ke ma ila ba ne ji bi da ni di bishon wana kan ma ji kwais lakin na gufa ma ji karabu na gufa da inda mai kalma ma ana guri yum da lo yum da kan kan da nan ce na da dubu da na fara da yanke malum ma jin to a kana da gudu sun wai bisiga ana kan na da ne ya wadu da division 1 kuma ya bada karaba kom shakal bado na fi ke gufa a kana mun malishat kulu ma saka mafi zol wayat ras bitan shakal bi kula jama'a gifri shun shakal ka jiru mafi dem kula mazi shat la da sada fi doctor bitai del was kanin kula lo ita min gufa ita min siriya ja min gufa da bare shoya kula ku mana ba shil ku la da go da lo la gido go bare nan ba jibu an ba gair ku kula ku an ba shil ku firyaza go ne rele an ba jini wurile ku ita min asakar kef wal ma asakar inda ku misajis shala ta kula asiri bata da inda charges kabir baton mata ga tun da karblan division ne bai ras bata malishat bai inda kumda itum na fata ban shan film waya kan an kan maje tora da kum lo into machine le rebel wal machine le wen fi gabat la ka bata ku la da ta tagi buta kum lisa tagi buta kum lisa lo la gidu ku ba den ai shilo ina wani ji bu na wai kun tunkul kun da shelu kun na kai ni ji na mulai kun tagi kalam na asal ke lena ma sha kan fi mala ta ni lela ni tun ga bada sha kan le tun ya wodin ka ba no yar na ma fi gubala ta ni ni to razu da ku fi razu ya gul kalam na masa ma kun fi dole watani kun fi askara watani gulla dai shi na bi sha kan le sabo shi yo mina tagilo jaba ne tum kalam ko yes ne ma ba kalam ko ya mu zoro razu kun kulu ko ma mu kan tire ten ya ba gala bana fi division ne an ba farad ko mu bi ten ba wal tultul ne ko tultul ne fi malo wana gol jisi la da amshi bu yuta ko ito da sarabu ana ban ma lo nas lo na jafi ya ire fi mabani na ma bin shi masker na kanu daga bila dag ma gabil dag no metal ya komre din joy kalam na raga bu seriya da koyis ayi chaji sagir zere kale ne dil sirare mishi wele bata mu da rin shi fogu da mabani shi mabani to ayi mishi to ayi bargazal shi bargazal
noer mshi noer ma fit ma dairi na ye wasaga in kada kasil kalam na fi gulubu ta kun kwais ashan ni jible report ko na dil wallahi salam fulu ashan na gara laje fi bogida itu ma shi unayo mwai gati bu walu amul tamarot da kal gubu ta dan matarot bara bukun ma jable ku malumu kwais na bita mabane na ma jable ku malumu yana jaile shi ashe ntum dairi na karab gubu da loyinda kuma kuma tane fi mal tane ntum da gulei ba dai wallo da division wani na ana guard forward da inda kuma yi galgabi mari je go sagle gal wallahi kida kida ntum kan dairi ntum ci wai ntum kan chakala na dairi ntum ci wai ka na jamam gadin ne da lema chakal baram le ndu mu furu be chinu na jamam de lindu kan ndu gabal butam kulu ndu noer le ma chakal le el kali shi luna min jamam de mai kalbata ku benak ya wala min shalo wala noer de shi luna maban da mai kalin tum badata ina da so ana dar ni gulekum el dubat batakum el fi aida dubat batakum na ku kim darat kulu sab dubat kulu ndu mai ta ana dar dol watani ana dar dol gul junub da da junub ta na kulu ma ba gi bile wa ba gul da ba ta ma lo da kalam ta ga bile da shun bi kalin na kuri na ma ku mun gidan ku mun da da shun ito nitum na jama ma gale ku mana nora ito na dalfi na da wani au card division da do re kalam bata lo do la mul tamarot u kala ga bel da bu kun waskan georgia to ra mul tamarot ne da ma den kawu georgia to nitum ma gale ma fi ayi sum georgia to division 1 nitum na division 1 final ma shakal ma da min wen georgia to da muy den ka da den ka kulu amul tamrat da wa tor jonga ma shi ma ai dai na da ma fa na da wulfi ku ne fi wal ma fi ai to ko na ya wul ya wa amul tamrat kulu da wa tor jong da ku wul ya gan mare mu sha ha sha kal ma na itu na ya wul kulu ku ba tor ku kada gon fo na tor ku wa da wa tor jong Da haja lama kol ukira amul tamar ruta da lama kol o kilu kulu taradu karbino kwani na amul tamar lem da tamun ma baro karbino ka kuma da ito ita lo ita ma asir lo ita motsan le gudu ka ka aku la da buta ga bara ma ka ta ya ta ni ti ta ba sha ya ma ya buta ginu sudana batare ma shara binta ba den ay kun fi tamar ta ni kaman da fi daula zai da yi dole fi ma chakala da da ma haje ba da rishi la gabil wa gabil